watan Fabrairu, Nijar ta game da ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni da ƙasar ta gani wanda 'yan ta'adda suka yi wa sojoji kwanton ɓauna a Bani Bango da ke yankin Tilaberi tare da kashe sojoji 17 da jikkata wasu 13. Hukumomin ƙasar sun yi nasarar kaddamar da wasu sabbin hare-hare na musamman a yankin na Tilaberi a watan Yuli da kuma Oktoban shekarar bara tare da haɗin gwiwar sojojin Faransa 250 domin murƙushe 'yan ta'addan. Jaridar Premium Times da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito cewar hare-haren sojin sun taimaka gaya yayin da a bangare guda gwamnati ta kaddamar da shirin tattaunawa da 'yan ta'addan domin ganin sun ajiye makamansu. An dai kaddamar da shirin tattaunawar ce a farkon shekarar 2022 inda aka fara ganawa da shugabannin 'yan ta'adda a Tilaberi bayan wasu daga cikinsu sun ajiye makamansu tare da raguwar hare-haren da ake samu a yankin Difa bayan mika makamai da kuma sake tsugunar da mayakan Boko Haram da aka fara tun daga shekarar 2016. Rahotanni sun ce akalla mayakan Boko Haram 386 suka ajiye makamansu inda gwamnatin Nijar ta horar da su sana'o'i da kuma sauya tunaninsu kafin mayar da su cikin al'umma. Wasu alƙalma na nuna cewa Burkina Faso ta tara kuɗin da yawan su ya kai sefa biliyan 8 daga masu kishin ƙasa da nufin taimakawa jama'a daidai lokacin da hare-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ke ci gaba da tagayyara al'ummar kasar. Gwamnatin Chadi ta sanar da yin afuwa ga 'yan tawaye 380 a jiya Laraba waɗanda ake tsare da su a gidajen yari bayan yanke musu hukuncin kisa sakamakon hannunsu a kashe tsohon shugaban ƙasa Idris Deby Itno kuma mahaifi ga shugaban riƙon ƙaryar ƙasar Muhammad Idris Deby a shekarar 2021. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto. Tun farko dama an kama mutanen ne bisa zargin su da hannu a kisan tsohon shugaban kasar Idris Deby Itno. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa wakilinsa ya ga mutane sama da 30 sanye da baki da farin kaya bayan sun cire kayan gidan yari yayin da suka hau layi ana kuma raba musu shaidar sallamar su da aka yi. A wajen bikin sakin 'yan tawayen da aka haska a gidan talabijin ɗin ƙasar ya nuna yadda aka saki 'yan tawayen.